بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يانزو da muke magana a safiyar ranar Lahadi ce da tai daidai da 1 ga watan Rabiul Awwal hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1439 wanda tai daidai da 1 daga cikin ainihin jerin jerra na kun da muke karatu littafin Almuntaqa min minhajil i'tidal fi naqdi kalam ahli rafd wal i'tizal wallafar al-imam al-hafiz Muhammad ibn Ahmad ابن عثمان ابن قيماز الذهبي الامام العلامه الذهبي الله مدوكين سركي يا ساتا مش دال خيري اصلي كما يدا نيكي بياني للتافي ني وند ابن تيميه ربوتا 4 فولومز مجلد 4 دنگاني دا ميدا مرتني غا اينيهن وني ببان مالمين شيعه اينيهن زمان ابن تيميه مي سونا الحسن ابن علي ابن مطهر الحلي الحسن ابن علي ابن مطهر الحلي وان يرمو تلتافي يسامي من هاج الكرامة في معرفة الإمامة لنا بياني دنغني دا شوى باب شكا دوان دا بي إيماني دا إماما با دوان دا بي إيماني دا إماما يقول دا قوم شابيو وان دا إنشي أسكا شي سوني أينهن توشان الدين دوان دا بي إيماني دا سوبا تو أينهن بيزاما مسلمي با دولاني imanin mutum baya tabbata sai ya imani da limaman musulunci guda 12 wanda in shi suka ainihin ambata sannan imanin shi zai tabbata sannan yana ta kawo abubuwa na akidoji shi'a na ƙarya da abubuwa na san zuciya wanda Ibn Taymiyyah ya mai raddi akai har wani lokaci ma Ibn Taymiyyah yazo zai raddi sai ya ce da farko dai ka san cewa ƙarya kake yi mun gane wannan da kyau saboda abubuwan da ya kawo wasu abubuwa ne na ƙarya da abubuwan da ba su tabbata ba to wannan an samu wani bujimin malami wanda mai suna Muhibbuddin al-Khatib wanda yayi taqiqi wannan littafi kuma ya ainihin mishi takadimi ya mai forward ya gabatar da littafin yayi bayani akan abin da littafin ya kunsa wannan mukaddima ne muke karanta ta saboda ainihin fa'idar ta tafi gaba daya to mun yi karatu a baya inda malam ya kawo bayani game da aya take cikin suratul Maida wanda sura ta biya Qur'ani da suratul Nisa sura ta huda Qur'ani inda Allah madaukakin sarki yake umurtan mu'minai da musulmai su yi adalci ma ga wanda ba mu'mini ba su yi adalci ga wanda wala yajri mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa Allah ya ce wala yajri mannakum shana'anu qaumin kada kiyayya kada enmity kada hatred kiyayya na wasu mutane yajri mannakum ala alla ta'dilu yasa ku ki musu adalci Allah ce idilu ku yi adalci huwa aqrabu lit-taqwa wannan shine yafi ainihin kusa zuwa ga tsoron Allah wannan shine ya zama nearest to piety shi yafi kusa zuwa ga tsoron Allah ku yi adalci wannan shi yafi kusa zuwa ga tsoron Allah to kaga musulunci ya umarni da wanda ma ba musulmi kuma ya adalci wanda kake ki baka san shi kake nuna mai bakakkiyayya musulunci ya umarni da kamar me kamar ya adalci kada ka zalunce shi to yanzu ɗan shi'a ba sai amfani da wannan ayar ba idan da ɗan shi'a suna kin sahabbai kuma suna aiki da alqur'ani ba za su ki sahabbai ba sannan ba za su zalunce su ta hanyar kawo ƙarerai su jingina zuwa gare su ba to shine abinda malai yake ta ainihin bayani anan har yazo yana bayani akan ayyukan da sahabbai suka yi da yadda ainihin musulunci ya mamaye duniya a cikin lokaci ɗan kadan musulunci sai da ya mamaye duniya annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin shi da ya tara sahabbai ya ce musu بلغوا عني ولا آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوى مقعده من النار النبي يقول إسد عينه ساقودة غليني كودة آية ديني من غاني يقول إسد ساقودة غليني كودة آية ديني ضد أن سأموه سواند سكي misunderstand it سكا سأمو misconception أكا وانا آية سكا فإنشاء حديثا about it شيني سكا تشي بلغوا عني ولا آية annan mutun da ya ce a isar da sako daga wurin shi koda aya ɗaya ne koda hadisi ɗaya ne ko sai suka sa sunan sa ainihin jama'atut tabligh wasu mutane ne a kasar India ana kiran su jama'atut tabligh su ba sa yin karatun addini mai zurfi ba sa karatu ba ruwan su
su kai in ka dan ka san abin da ka sani aya daya ka sani hadisi daya za a ce to kai ma ka zo kai ma malami ne ka fara wa'azi mun gano wannan da kyau me dalilin su shine ballighu anni wala aya jama'atu tabligh suna nan ainihin a kasar India ne wannan aqida da fahimtar ta taso amma yanzu ta yada duniya gaba daya a nan Najeriya ma akwai makamantan su daga cikin ƴan boko daga cikin ƴan bungalo daga cikin wanda basu da kan gado suna da irin wannan aqidojin galibi in zaka samu masallacin su zaka same shi ne a ainihin sabon gari a nan Zaria aka ga akwai masallacin su ahbabu su jama'a ansaruddin kaza ahbabu kaza su kaza duka din wannan ɗan tabligh ne da ɗan ikhwan wanda su ma nau'in aqidojin su yana nan da bayani akan su sai ran da muka zo zamu bayani akan al-firaqul islamiyya al-mu'asira sai ran da muka zo zamu bayani akan al-firaqul islamiyya al-mu'asira bangarori ainihin na musulunci da aqidojin musulunci na zamani dan zo mu bayani akan wannan akwai su ma a kasar ainihin jigawa wanda su kuma suna ba sa barin gashi akan su suna aske gashin su ne su yi talkwabo sannan ba sa sawa ne kaya sai farin kaya sannan ba sa karanta komai sai Qur'ani amma su ma nau'i ne na batattu suna na a kasar ainihin jigawa akwai ana ce musu ƴan fari haka ake ce musu ƴan fari suna nan da aqidojin su akwai wasu su kuma wanda ake kiran su ainihin wato ƴan interfect wanda su kuma kai abin da suke so shine suna son ne ya zama an hada kai tsakanin Kirista da Musulmi duk wannan aqida ta samu asali ne daga ikhwan Muslim Brotherhood a ce ai kowa musulmi ne kawai kowa musulmi ne ka zagi Qur'ani ka tattaka Qur'ani duk abin da zakai ka yarda kai musulmi ne kai okay to shikenan kai musulmi ne ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai musulmi ne su ba ruwan su kawai in dai kai musulmi ne naka ikhwan kenan Muslim Brotherhood suna nan da cibiyar su mai karfi a ainihin kasar Misra a ainihin Barnamal a kasar Misra da aqidojin su da fahimtar su suna nan iri-iri ainihin su ma ɗan ikhwan sannan kuma ga ɗan interfect sannan ga ɗan secularism secular system infisalu dini anid dawla cewa wai mulki bai da alaka da Allah mulki bai da alaka da musulunci ko addini da haka ba ruwan mulki da addini malamai su ja baki su shiru kar su kara magana akan mulki shine secularism secular system to su ma wannan aqida ce ta ɗan boko sananniya daga cikin aqidoji sannan ga aqidar da tafi yaduwa daga cikin aqidoji ɗan boko wanda barbishi ne na afrahul mu'tazila ɗan tsakin mu'tazilawa cewa babu Qur'ani ba magana Allah bane cewa aljanu ba sa shiga cikin mutane cewa babu aljani da wasu abubuwa na gaibu wanda imani da Qur'ani da ya tabbatar da su amma kuma su sun yi musun su saboda ba sa ganin su saboda duk abin da su a wurin su is abstract duk abin da ba za su iya ganin shi with their naked eyes wanda idan su ba su iya gani ba to sai su musa shi su ce babu shi to su ma suna nan aqidoji ne na ainihin zamani wanda suke faruwa a wannan zamanin akwai jama'atul ahbash wanda su ma aqidoji ne nasu na ainihin suna nan da aqidojin su da mutanen su sun fara bugowa ne a kasar Syria sharp amma ba su riga sun kawo nan Najeriya da bangaren Afrika ba suna nan jama'atul ahbash suna da aqidojin su da ainihin fahimtar su sannan akwai ainihin ƴan ansaruddin akwai ƴan ahbab sannan akwai ainihin wato ƴan abin nan mai sunan shi Nasfat akwai ƴan Nasfat idan ka bugi ka tashi daga kwangila ka bi hanyar zaka je Kaduna by your right akwai wani masallaci da aka gani kai ta kallon hannun bangaren daman ka zaka ga wani masallaci an sa mai Nasfat ila ma hadda makaranta a wurin to su ma aqidoji ne suna nan aqidoji ne na zamani wanda suka bayyana a kasar Lagos wanda abin da ya kawo su shine yara matasa ba sa zuwa masallaci a kasar Lagos ba sa zuwa masallacin Juma'a ba sa zuwa na khamsu salawat ba sa me yasa saboda yaran arna suna zuwa coci kuma matan coci akwai ya mata na zumunta na coci matan addinin coci ana sa mata budurwaye suna shigowa suna fito da kansu da tsaraicin su da haka sai yana jan hankalin matasan kiristoci suna zuwa coci okay sai suka ce fine
sai mu duba mu ga me yasa matasan ba sa zuwa masallaci wancan ne abin da yasa kenan ba sa zuwa su can coci akwai wancan ainihin fitsarin nan kuma babu sai suka ce to ya kamata a samar da yanayin da za a samar da wannan masallaci yadda matasan Lagos za su dinga zuwa masallaci saboda ƴan matan koda ba saboda Allah ba to shine suka samar da wannan yanayin a masallatan su mun gane wannan da kyau su ne ƴan Nasfat daga duk abin da kiristoci suka yi wanda shi suke ja hankalin matasa da shi su ma sai su ce to okay ayi irin wannan a masallaci ko a makaranta ko a wurin wani taron addini wannan shi ma akidoji ne na zamani wanda muka zo bayani akan al-firqul islamiyya al-mu'asira samu ainihin bayanin wannan sannan akwai abin da suke kiran shi wahdatul adyan wahdatul adyan addini gaba ɗaya da ake a duniyar nan a wani shi ya koma addini daya shine abin da turawa suke kokarin yi a yanzu kamfanonin na indomie da ake yi da kamfanonin abubuwan da ake duk wa'innan abubuwan za a zo ana raba ma yara indomie kyauta bayan ka zo yaro ya saba da indomie za a zo lokacin da aka dafa ma yaron ka shinkafa da wake ko tuwo ko kai mai dambu yace shi bare ci ba shi indomie ne ci kai kai yayi ta kuka yace ba zai ci ba saboda me saboda an riga an saba mai da indomie to ana son ne shigan mutane na duniya zama iri daya shi yasa yanzu za ku ga Laraba a hankali sun rikide sun koma suna sa ƙananan kaya yanzu akwai kasashen Laraban da yawa ba su san komai ba sai ƙananan kaya sai irin kayan tura suke sawa coat t-shirt jeans mun gane hammazan su hammatan su kuma Larabawa ne asalin Larabawa ne saboda in ka tambaye suka ce musu ba al'ada su ba za su ce to baban sa abinda suka taso suka ga yana yi kenan kakan sa abinda ya taso wani abu ne wanda an fara yin shi shekaru ɗaruruwa da yawa dan shi Bature zai iya ya yadda ya sai da ran shi ya bata lokaci mai dimbin yawa yana yin wani abu dan ya kai zuwa ga wata manufa ko da zai kai shi ya rasa ran shi ne to in na bashi suka taso za su ce rawa to sun samu wannan kaga abincin su ya shigan su ya zama iri daya ko to ana nan abinci ma ana son ya zama iri daya shinkafa indomie ci biredi mun gane ire-iren wayannan abubuwa to ana nan ma addini ana son ya zama iri daya sai a zo a ce to kiristoci su zo yahudawa su zo musulmai su zo menene mu aka yi ittifaki akai an yi ittifaki akan cewa annabi ibrahim annabin Allah ne duka ayyadda da annabi ibrahim ayyadda da kaza yahudawa suna cewa ma nasu ne kiristoci suna cewa nasu ne musulmai suna cewa nasu ne ko hakurani yana cewa ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima ya kasance musulmi ne shi ba yahudi bane shi ba kirista bane to sai a ce to yanzu a zauna a rubuta wani addini mai suna ibrahimiyanci wanda suke kira shi wahdatul adyan in aka zauna aka rubuta wannan addini aka ittifaki akan shi to duk wanda suka saba sai a ce a yake su mun gane duk wanda suka saba sai a ce to a yake su a kashe su za su kawo bala'i da fitina tsakanin mutanen duniya yanzu duniya kanta ya hada kan addini daya to amma rasa abin nan to shi ma wannan bangare ne na ainihin al-firqul islamiyya al-mu'asira bangarorin addini ainihin na zamani mun gane wannan to akwai su da yawa wannan mun da ambaci kadan daga cikin su ne saboda dan haska kama yan uwa su gane akwai abubuwa da yawa da kuma aiki akan mu musamman mu wanda muka ce ramu tsari irin na annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci na'am al-imamu muhibbuddin khatib yake cewa ورؤيا النبي صلى الله عليه وسلم في قباء عن جهاد معاوية رضي الله عنه في البحر ورؤياه الثانية يومئذ عن حملة ابنه في حصار القسطنطينية وهؤلاء الخلفاء من قريش الذين ورد النص عنهم في الصحيحين من حديث جابر بن سمرة هم الذين جاهدوا وجاهد رجالهم تحت كل كوكب وطوى آفاق الأرض يحملون هذه الدعوة إلى أقاصي المعمورة من بلاد آسيا وإفريقيا وأوروبا ومهما تنبض قلوبنا بشكرهم والوفاء لهم والثناء على ما نشروا في الدنيا من آلة جهادهم لن نوفيهم عشرا معشار ما كانوا ينبغي لنا أن نفعله ما نشوى رؤيا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لنا أن نفس آدم أمن شاء الله سبحانه وتعالى سيئي في قباء عينهم قباء عن جهاد معاوية game da jihadin ainihin Muawiya ibn Abi Sufyan wanda yake Allah ya kara masa yarda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma katibul wahyi ne yana rubuta wa Annabi wahyi magatakarda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne
أمين عينهم أمين الله هنا على وحيه الله قال مشهد في البحر أياكن دي عينهم تيكو yakin da sai sun butakan wani teku sun tsallake ras jesi wannan ya faru ne a tarihin Usman ibn Affan ku karanta littafin Usman ibn Affan siratuhu wa shakhsiyatuhu wa wafatuhu na professor Muhammad Ali As-Sallabi an samu gamsassu kuma wadatattun bayani akan wannan tafai ne ya rubuta series na tafai kamar yadda karatun mu na duwalul Islam shi ma karatu ne wanda zamu yi shi series ina ji mun na guda daya mun fara gabatar da kasa daya sura na biyu ne ina jin zamu yi wanda zai zama mun kammala muqaddima sai mu fara series ne shi ma yayi ya kawo tarihin Abubakar sai ya kawo Umar ya kawo Uthman sai ya kawo Ali sai ya kawo Al-Hasan ibn Ali sai ya kawo Muawiya sai ya kawo Umar ibn Abdul Aziz sannan ya mujalladi biyu ya kawo tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda kai can a can yana zaune to wannan ya kawo wannan bayanin game da Muawiya dama shi governor ne karkashin wa karkashin president of the nation islamic nation shine Uthman Uthman shine president shine shugaban kasa shine khalifa na musulmin duniya to Muawiya kuma shine governor karkashin Muawiya Uthman ibn Affan ko shine governor karkashin Uthman ibn Affan a ina a kasar Sham a kasar Syria da haka sai Muawiya yana ta kudaitar da Uthman yana son akwai wani teku ne da za a tsallake za a ji ainihin a gari ainihin yake su akai musu addinin musulunci yana ta kwadaitar da Usman Usman yake yadda a ƙarshe Usman ya samu shaidi yace ya yadda a hawan nan tekun saboda katar ruwa ne sosai a haushi amma sai in ziya tafi da shi da iyalin shi da shi da matan shi a tafi da shi a haudiri ruwa da sojojin yakin a je a tsallake wannan tekun a je a kai ainihin addinin musulunci zuwa inda za a kai shine Muawiya yadda aka je aka tsallake wannan ruwan aka je aka yi jihadi aka isar da addinin Allah mun gane wannan da kyau to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan tun yana da rai malaika Jibril ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane kuma Annabi ya bada labari dangane da haka akwai hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da za su fara yakan ainihin wato Constantinople wanda za su ainihin ketara teku to wayannan mutanen an gafarta musu zanubansu kuma su Muawiya ne suka yi wannan kuma annabi ya ce duk wanda suka yi wannan an gafarta musu zanubansu mun gane na'am wa ruyahu thani yawma idha hamlat ibnihi fi sari al-qustantaniyya da kuma ganin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Muawiya karam karo na biyu yayin da ya dauki ainihin dansa a ainihin wato Qustantaniyya wa ha'ula'i al-khulafa'u min quraish duk waɗannan khalifofin guda hudu da Qurayshawa ne idan kana magana da dan shi'a zai ce ma Ali ne kai ba Quraishi zai ce Uthman da Abubakar da Umar duka ba Qurayshawa bane a dukansu Qurayshawa ne sai dai Abubakar ibn Quraishi ne amma taimi mun gane Umar ba Quraishi ne amma al-Adawi Uthman ba Quraishi ne amma al-Umawi mun gane wannan da kyau shi kuma ainihin Ali ibn Abi Talib ainihin ba Quraishi ne to dukansu Qurayshawa ne amma kowanne da bangaren shi kamar da Laraba zaka ji an ce wai ne banu fulan ai banu din dangi ne yanzu anan zariya ba ana cewa ainihin gidansu ladan ba a ce wannan ɗan gidansu ladan ne a gidansu akwai wani kakansu mai suna ladan wanda shikenan duk ɗan gidan da yaran gidan da jiko gidan sai kaje an ce Khadija kaza kaza ladan Muhammad wane ladan Abubakar kaza kaza ladan mun gane family of ladan duk ɗan dangin ne to haka duk waɗannan bangarorin su ne amma dukansu Qurayshawa ne to dama Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce al-khilafatu fi Quraysh al-khilafatu min Quraysh khalifancin musulmai yana zamowa ne daga cikin Qurayshawa haka in ka yadda da maganar da dan shi yake cewa Ali ne kadai ba Qurayshi kenan ainihin da Abubakar da Umar da Uthman basu cancanta su zama ainihin khalifofi ba da suka zama kenan saboda su ba Qurayshawa bane a su ma Qurayshawa ne amma bakan taimi ne Umar Adawi ne Uthman kuma ainihin Umawi ne wa ha'ula'i al-khulafa min Quraysh alladhina warada an-nasu 'anhum fi sahihain wanda ainihin nasu ya zo game da su a Bukhari da Muslim min hadith Jabir ibn Samura hadithin Jabir ibn Samura kuma alladhina jahadu wa jahada rijaluhum tahta kullu kawkab sune wanda suka yi jihadi kuma ainihin sojojinsu suka yi jihadi karkashin kowane tauraro Abubakar tauraro ne Umar tauraro ne
ainihin Uthman ma tauraron duk sun yi jihadi karkashin su kuma isar da addini an yaje musulunci wa tawafaq al-ard yahmiluna hadhi ad-da'wa ila aqas al-ma'mura suka ainihin yanke kasa bangarorin kasa suna dauke da da'awar musulunci zuwa aqas al-ma'mura mafi nisan bangarorin duniya min biladi asiya tun daga garuruwan asian continents bangaren asia wa afriqiya da africa continent bangaren africa wa europa da europe mun gane abin da ya shafi europe duka sai da suka kai musulunci wa mahama tambadu qulubuna bi shukrihim yanda zakatun mu rasu cika da gode masa haba annabi sallallahu alaihi wasallam da yaban su da yaba musu wal wafa'u lahum da kuma ainihin wato cika ainihin alƙawarin da suka tashi da shi da nauyin da suka dauka na isar da addini wa sana'u ala ma nasharu fi dunya da kuma yaban su akan abin da suka yada a duniya min alwati jihadihim na tutocin da suka kulla na jihadi lan nuwfihim ushra ma'ishari ma kana yanbaghi lana an naf'alu ba mu cika musu ko da 1 bisa 10 na abin da ya kamata mu yi musu na godiya da addu'a da ainihin wato yabo na alkhairi akan su ba mun gane wannan da kyau ba mu yi musu ko da 1 bisa 10 na abin da ya kamata mu yi musu na yabo na alkhairi da godiya da ainihin yaba musu akan abubuwan da suka yi ba akwai sahabin da jama'a zai tashi yi tafiya fiye da daga Zaria zuwa Lagos a kasa ko ba wai kasa irin ta Najeriya ba in titin Najeriya ne da sauki dan na farko dai in kana takawa titi ne kasa kafa ka bata dinga limewa ba to ita ko sahara ne kana takawa kafa ka tana limewa kana ciro ta da karfi da kyar sannan kuma ga tsananin rana mai zafi sannan gashi ba inuwa ba gida gaba ba gida baya haka zai tashi ya tafi yana kai addinin musulunci a kafa to duk wannan sai kuma a samu wani kazami yazo ba yana zage su ko yazo yana cewa ai sun cuci Fatima sun cuci ayyar annabi sallallahu alaihi wasallam ko yazo yace ai sun cuci Ali ibn Abi Talib to kai ne Ali ibn Abi Talib kai ne Fatima mun gane muqaddara sun cuci Fatima sun cuci Ali ibn Abi Talib kai ne Ali ibn Abi Talib kai ne Fatima ba kai ne su ba kenan ba kai suka ma ba mun gane wannan da kyau kenan ba kai suka ma ba kuma kai lokacin da akai kana wurin ne baka wurin gaya ma akai to a yare malaye suna cewa al-khabaru yahtamilu sidq wal kadhib haka malaman balaga suka ce labari yana daukan gaskiya ko ƙarya wannan duk abubuwan da aka faɗa ba su tabbata ba duka ba su tabbata ba ana distorting message din ne ana canza sakon ne ga yadda abin yake kai sai su canza shi sai su kawo shi kai yadda suke so don cimma manufar su to duk wannan ba abin da yake kawo wannan sai jahilci abin da yasa shine mutane in ba karanta da su ba dabbobi suke zama mutane in ba karanta da su ba dabbobi suke zama shi yasa aka ga mutumin da ya zauna a kauye shi kaga yana abubuwa kaman dabba yana abubuwa kaman dabbobi saboda babu ilimi babu kan gado babu tsari amma an karanta da mutane fa za su yi abu da tsari da yadda ya kamata da yadda ya kamata ai to ilimi shine abin da yake mai muhimmanci ga rayuwar dan adam wa illa amma ka fa aina hiya dirasat al-ilmiyya as-sahiha allati qumna biha litadwin amjadihim al-uzma ina karatuka na ilimi ingantattu da muka tashi muka mike muna yi dan mu rubuta abubuwan da suka yi na girma masu girma wa butulatihim al-kubra da kuma gwarzantakan da sahabbai suka yi manya manya wa aina hiya al-mu'allafat al-asriyya ina littafan da aka rubuta na zamani allati kana yanbaghi an takuna fi aidi shabab wanda ya kamata a ce an same ta a hannun matasa suna karanta tarihin sahabbai suna jin tarihin sahabbai da irin abubuwan da sahabbai suka yi ku kalli tarihin Khalid ibn al-Walid yanda Khalid ibn al-Walid yayi yaki ya karar da karfin shi da samartakan shi yana kai addinin musulunci me kai ma za kaddamta addinin Allah me kai ma addinin Allah me kai ma addinin Allah mutane nawa kan musuluntar mutane nawa ka karantar da su alwala mutane nawa ka karantar da su sallah mutane nawa ka musu da'awa dalibai nawa ne matasa ba sa zuwa makaranta ka je ka same su ka musu nasiha suka dawo suna zuwa makaranta tare da kai ko suna zuwa makaranta da kai dalibai nawa ne matasa nawa ne wanda zaman banza kawai suke yi wa alaikum salam mun gane zaman banza kawai suke yi suna zaune ba sa komai ka je ka musu nasiha suka dawo suna zuwa makaranta matasa nawa ne dalibai nawa ne duk wannan sai ma za ka kaddamta da jinin lami kai ma addinin Allah
النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا جماعة أينهم علي ابن أبي طالب عندي أيكش أينهم قصر يمن النبي يا جماعة شوى لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم الله شيطان لك إذا متن ده يا فعله لي قريك في هذا أباك جاجة يا راقمة نزعت أباك من جفا جفا نزعت جفا جفا نسكب هو ما طالع wannan tsohon labari ne ma ho manyan manyan jifajifai na miliyan 200-300 jib guda ɗaya kawai a ce a baka irin wa'annan da yawa annabi ya ce shi mutum ɗaya shirye ta hannunka ya fi ma alheri fiye da wa'annan mutum ɗaya shirye da hannunka ya fi ma alheri fiye da wa'annan misali yanzu kamar a ce a baka biliyan 500 na dala ba na naira ba kazan ka samu wannan kudin ko da zaka nan da shekara 100 ne kana kashe kudi kana almubazzalance ba su gare ba biliyan 500 na dala to yanzu a ce a baka wannan kudin bi alherin shi bai kai da a ce ka samu mutum daya shiri ta hannunka ba baya zuwa makaranta ya dawo yana zuwa saboda kai baya sallah a kan lokaci ya dawo yana yi saboda nasiha da kai amma akwai mutane sai suka fahimci cewa nasiha wa'azi da'awa kiran mutane zuwa ga alheri wannan kawai yana hannun malamai ne ko wanda suka samu kansu harkar da'awa yana hannun kowa ne shi yasa ake samun matsalolin tarbiyya zaka zo ka wuce kaga wani suna yin abin da bai dace ba aka musu nasiha ba amma da a ce ana kokari iyaye suna yi mutanen gari suna yi hukuma tana yi sai kaga tarbiyya ta gyaru shi yasa kowa ya je makan shi wannan tambayar ma za ka kaddamta da dinin Allah mai kai ma addinin Allah Allah maka sarki ya taimaka wa aina fi jami'a abtaris islam a dukkanin ainihin bangarorin musulunci wallahi ta ja'al alqali minna ka annahu ma'asil li tilka alahdath wanda take sanya mai karatu kai ka ce yayi zamani da wannan abubuwan da suka faru labarukan sahabbai da tarihin sahabbai da abubuwa da suka faru masu dimbin yawa munafiqun li kata'ibiha wa alamiha kai ka ce ainihin wannan matashin ya shiga cikin rundunar ainihin sahabbai na yaki wa alamiha da ya tafi a karkashin tutan su musharikun bi mashahidihi yayi tarayya da ainihin wato filis nashi wa madarikihi wa khafaqati qalbihi fi kulli nasrin ahrazahu alislam da ainihin wato kwakwalwar shi da ikon da yake da shi ainihin wajen taimakon musulunci fi dunya ainihin duniya ala aidi sahaba wa tabi'in a hannun sahabbai da tabi'a wa atba'ihim da mabiyansu alladhina allafa al-jahil az-zindiq ibn al-mutahhir wanda jahili zindiki wannan asalin kalma ce farisiya kalma ce ta kasar farisa mun gane farisa wanda da turanci suke kiranta faris kalma ce ta kasar faris wanda wannan kalmar ma'anarta shine munafiki mai tsananin munafinci wanda yake koya kafirci a cikin zuciyar shi amma yana tsananin bayanar da musulunci mun gane kuma tafi karfi wajen nuna ainihin wani munafiki ne akan kace mai munafiki ibn mutahhir al-huli wanda aka san shi da al-hasan ibn yusuf ibn ali ibn mutahhir al-huli sunan shi kenan al-hasan ibn yusuf ibn ali ibn mutahhir al-huli ya rubuta littafi minhajul karama ya rubuta shi yasa mai minhajul karama fi ma'rifatil imama yace ga ainihin wani irin hanya ta samun girma minhajul karama ga wani irin hanya da zaka samu girma mun gane wannan da kyau amma fi ma'rifatil imama zaka samu wannan girman ne ta hanyar sanin limaman shi'a an ka san limaman shi'a ka yadda da su ka gamsu ka amince to zaka samu girma na'am ibnu taymiya yace ya kamata ne a samu wannan littafin suna da minhajun nadama minhajun nadama fi ma'rifatil imama ga wata hanyar da zaka je kai nadama wajen sanin limaman shi'a to sunan da ya samu littafin kenan liyamla'ahu sabban lahum dan ya cika littafin nan da zagin sahabbai wa zamman da zargin su li jihadihim saboda jihadin da suka yi wata shuyan li mahasinihim da kuma ruda ayyuka alherin su nuna cewa ba su yi wani aiki na alheri ba ba su yi kaza ba duka ya dinga ainihin wa gimtan لفضائلهم وكريم اخلاقهم da kuma ainihin wato su kan falalan su da kuma manyan dabi'un su wa qalban li hasanatihim bima yafjalu maharibuhum min al-majusi wal-rum wat-turk wad-dailam
da kuma distorting canza ayyukan sana aljeri mun gane wannan da kyau da bima yakjalu maharibu wanda ma ba musulmi wanda suke yakan sahabbai ba sa iya canza wannan alheri suna fadan shi yadda su yake amma shi sai ya canza sai ya nuna ai wannan alherin shari ne mun gane wannan min al-majus wa rum wa turk daga cikin majusawa da rumawa da mutanen kasar turk wa dalan da dalan an yaz'umu mithlahu law annahum dawanu a'mal aslafina indama kanu ma'ahum fi gadawat al-harb wa adawat ad-din an yaz'umu mithlahu sirra kwatankwacin wannan law annahum dawanu a'mal aslafina da a ce sun rubuta ayyukan magabatan mu to majusawa da a ce sun rubuta ayyukan magabatan mu ba za su canza sakon yadda wannan dan shi'an ya canza ba mun gane kanu ma'ahum fi adawat al-harb wa adawat ad-din ta saboda tare da su akwai kiyayya ta ainihin yaki da kuma kiyayya ta addini dangane da sahabbai to amma duk da haka an sun zo rubuta tarihin sahabbai ba sa canza tarihin dan su soki sahabbai suna kawo tarihin yadda yake shi kuma da ya tashi sai ya canza ainihin tarihi wa yawma kunna la nazalu ashabu sultan ala isbaniya kana ahbaru an-nasara min al-isbaniyyin yahtajjuna ala al-imam ibn hazm bi da'wa rawafid tahrif al-quran mana yace ayin da muka kasance ba mu gushe ba muna tare da ma'abota sarakuna da masu mulki a ainihin kasar Isbaniya kasar Isbaniya ita ce ainihin kasar Spain mun gane Spain kana ahbarun nasara wani ɗaya daga cikin manyan malaman kristoci shine bishop kenan ko reverend father min al isbaniyin daga cikin ɗan kasar Spain Spanish yahtajuna ala ibn al imam ibn al hazm bi da'wa rawafid yana kafa hujja da ibnu akan ainihin Muhammad ibn Hazm yana kafa mai hujja Ali ibn Ahmad kenan ibn Hazm ainihin Abu Muhammad yana kafa mai hujja da cewa ɗan Shi'a sun yi da'awar tahrif al-Qur'an cewa an canza Qur'ani ɗan Shi'a sun yi da'awar cewa ai Qur'anin ma da kuke togo da shi an canza shi fa kana yattaru inda raddihi alaihim an yaqula ma zakaru fi kitab al-Fisal shi yasa ibn Hazm ya zama ya buƙaci dole sai da ya magana akan sa a cikin littafin shi al-Fisal a yanda yake musa raddi littafin shi mai suna al-Fisal fil milali wal ahwa'i wan nihal sunan littafin kenan al-Fisal fil milali wal ahwa'i wan nihal wannan tafsirin sun yi magana ne akan firaq bangarori na addinin musulunci da littafin Abdul Karim Sharu Satani mai suna al-Milal wan Nihal الملل والنحل مجلد يغدا دلتاه ابو طاهر البغدادي من سنه الفرق بين الفرق شيما مجلد يغدا من غانه wannan da kyau duk wannan sai magana ne akan al-firaq al-firaq al-mu'asira bangarorin addinin musulunci na da da yanzu fa kana taulu wa amma qawluhum sayfara mujallal nabi shafi na 78 sai cewa amma qawluhum fi da'awar rawafid tabdil al-quran amma maganan da ainihin malaman kiristoci suke cewa ai an shi'a ma sun ce qur'anin an canza shi fa inna rawafida laysu min almuslimin an shi'a ba muslimai bane ba muslimai bane wa aghlab adh-dhanna anna ahbaran nasara kana yahtajjuna bil akazib alwarida fi kitab al-kafi lil-kulayl sannan yace ga ainihin malami daga cikin malaman kristoci bishop ko reverend father yana kafa hujja da ainihin karerayin da yazo littafin an shi'a mai suna al-kafi na al-imam al-kulayl kalladhi warada kamar wanda yazo a shafi na 54 a ainihin bugun da aka yi a shekara ta 1478 bayan hijira an jaa fi'r an jabir al-ju'fi qal sami'tu aba ja'far yaqul daga ja'far al-ju'fi yace na ji ainihin abu ja'far yana cewa dai daga cikin manyan limamin shi'a madda ahadu minan nasi annahu jumi'a al-qur'an kulluhu kama anzala illa kaza ba wanda zai da'awa cewa an hada qur'ani gaba daya an rubuta shi a wuri guda kamar yadda Allah ya saukar da shi sai dai makareci mai yawan ƙarya وما جمعه وحفظه كما انزل الله الا علي بن ابي طالب باب wanda ya tattara alqurani ya haddace shi kamar yadda yake faci Ali bin Abi Talib wala imma ba'd min ba'di da kuma limaman shi'a bayan shi mun gane da kuma mallan yace a shafi na 57 an abil basir daga abu basir kai yace da khaltu ala abi abdullah na shigo na abi abdullah ila an qala huwa abu abdullah hazwa suka tattauna hazwa inda abu abdullah yace mai wa inna indana la mushafa fatima alaiha salam a wurin akwai Qur'anin Fatima amincin Allah ta bata gare ta kuntu sai na ce wa ma mushafu Fatima menene mushafu Fatima kale sai ya ce mushafun fihi mithlu Qur'anikum hadha thalath marrat
Qur'anin Fatima Qur'ani ne wanda akwai irin Qur'ani nan naku so uku a cikin sa wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid mun gane ma fihi min qur'anikum harfun wahid a cikin qur'anin ku kuma babu aini harafi ɗaya daga cikin mushafu Fatima ma'ana wancan yafi daraja kenan tunda a cikin wancan akwai irin namu so uku amma a cikin nama babu ko da harafi ɗaya na ainihin mushafu Fatima wa kitabul kafi lil kulaini al mashhun bi mithli hadha al kufr littafin alkafi na kulaini wanda aka cakuda shi da wannan kafircin المفترى يعتبره الشيعة في أحاديث بمدرة صحيح البخاري في أحاديث المسلمين وأن أكي يقول لك قليا إن شاء سنة لو كان وأن اللتافم دنغني دا حديثا دا يكي تشكينسو أمطين صحيح البخاري أورم حديثا مسلمين أما ابن المطهر المردود عليه في هذا الكتاب أما ابن المطهر وأن أكي مشردي أن اللتافي فيصفه الشيعة في كتابهم روضات الجنات إن شاء سنة سفنتاشي التفنسم يسنى روضات الجنات بأنه مفخر الجهابذة شيني أبا الفهري دا كتكين كبدا كبدا دا جبغا جبغا دا من يمن يمع لبي الأعلام مسنا ومركز دائرة الإسلام كما شيني تشي بير عينهم مسلمشي آية الله في العالمين شيني آية الله ني أبا ينقصا ونور الله في ظلمات الأرضين حسكين الله ني عينهم أتكين دوهم قصا وأستاذ الخلائق شيني ببن ما لمي قولوا لوانا متانا دنيا دكا في جميع الفضائل باليقين dukkanin falaloli da darajoji bounty dukkanin falaloli da darajoji jamalul milla shine ainihin adan wannan addinin wal haqq waddin kuma shine ainihin kyan shine ainihin gaskiya kuma shine addini ila har zuwa ƙarshe inda suke taya ban wannan kibde dan malamin nasu wa fi ra'ayi malai ce a ra'ayina anna kitab ibn mutahhir min hadul karama wannan littafin na ibn mutahhir mai suna min hadul karama wa kitabu ma'asilihi da littafin ainihin wanda ya zamani da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ainihin al-Imam Abu al-Abbas Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda aka haife shi hijrata da 661 ya rasu hijrata 728 minhajul i'tidal mai suna minhajul i'tidal littafin yana da suna biyu ana kiran shi minhajul i'tidal ana kiran shi minhajus sunna da shi wannan malamin shi an ya rubuta littafin shi jama'a sai Ibn Taymiyyah sai aka kawo mai littafin shi da ya tashi da ya rubuta sai ya dauki littafin sai ya kai masarkin garin mun gane da ya kai masarkin garin sai aka kawo mai Ibn Taymiyyah littafin da aka kawo mai Ibn Taymiyyah littafin sai ya dauki littafin sai ya mai raddi a cikin mujalladi hudu manya mun gane wannan da kyau to abin da ya faru shine da aka dauki wannan mujalladi hudu manya aka kai mai shi malamin shi a Ibn Mutahhir da ya karanta ya ga abin da yake ciki wannan ya zama sanadiyar mutuwan shi ne zama sanadiyar samun ciwon zuciya da ya mutu saboda ya ga irin abin da yake cikin tafin Ibn Taymiyyah laysa al-ghadu minhum al-munazara fi ikhtilafat madhhabiyya yajma' minha Ibn Mutahhir fi an yaj'al al-muslimina rawafid ba wai manufar wannan tafin shine ayi tattaunawa ta ilimi dangane da sabanin da aka samu na mazhabobi guda biyu Ibn Mutahhir yana kwadayin ya sanya musulmai su zama yan Shi'a aw yajma' minha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi an yurda rawafid ila al-islam shi kuma Ibn Taymiyyah yana son ya maida ɗan Shi'a su koma musulmai fa inna hadha wa hadha min al-mustahilat wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba la'anna al-asas allati yaqumu 'alayha bunyanu ad-dinain mukhtalifa min usuliha wal 'amiq al-'amiq min juzuliha tushen da addinan guda biyu suka ginu sun saba ɗan Shi'a suna gina addinin su ne akan me akan san zuciya akan ƙarya akan hadisan da ba su tabbata ba mun gane akan tarihi da yake gurbatacce Ahlus sunna suna gina addinin su ne akan me akan Qur'ani akan ingantacciyar sunna mun gane to kaga tushen usul din ya sha bamban da haka dole ba za a samu haduwa tsakanin su ba wal amiqul amiq min juzuriya kuma ainihin abu ne mai zurfi wanda zurfin ya kai matuka tun daga tushen ainihin addinin nasu guda biyu fa nahnu naqul mana ce mu muna cewa bi mushaddi wahid da wa ma'sum wahid muna magana ne da wanda yake mai sanya shari'a guda ɗaya shine Allah madaukakin sarki kuma ma'sumi guda ɗaya shine Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annahu la ma'suma ba'dahu cewa babu wani ma'sumi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sa aqida shi a Ali ibn Abi Talib ma'sumi ne ko Ali ibn Abi Talib baya kuskure a aqida shi wanda mu ahlus sunna a aqida mu ce na shine duk sahabbai suna yin kuskure mutane ne irin kowa mun gane wannan da kyau amma annabi ne da ake mai wahayi da sauran annaba da manzanni su ne ba sa yin kuskure mun gane wannan da kyau
to wannan shine abin da malamin yake cewa wa annahu la ma'sum ba'dahu wa la musharra'a ghayrahu babu wanda yake ma'sumi bayan annabi babu kuma mai bada shari'a kuma bayan shi wahum yaquluna bi 12 ma'suman suna cewa akwai ma'sumi guda 12 cewa duk limaman su ma'sumai ne kulluhum masadir tashri' kowane daya daga cikin limaman su na musulunci kubbuge ne ainihin na addinin musulunci tushe ne na addini na shari'a ونحن نقول إن الحادي عشر من معصومهم مات عميقا عن غير ولد وأن أخاه جعفر صفاء تركته على أساس أنه لا ولد له ما لا يتشبكوا منا تشوى دكا من لما منصق لا قوم شادئا دكا من لما منصق لا قوم شادئا سموت بالسبع يهوا باصر داكو لا حتى أنهم جعفر يا متشي ما بيتبع يهوا وحجز نساءه وإماءه في مدة العدة والاستبراء حتى ثبت له ولنقباء الطالبين في زمنهم في زمنه وبعده أن الحسن العسكري لا ولد له وحجز نساءه وإماءه في مدة العدة والاستبراء أكا عينهم ترى ماتا دعينهم كي ينقود باي ألوكا تيمي أو سنتين استبرائي منغاني حتى ثبت حسن يتبت له ga ainihin Jafar wali nuqaba'i talibina da kuma ainihin wanda suke makusantan shi fi zamanihi a zamanin sa wa ba'dahu da bayan zamanin sa cewa annal hasan al-askari la walilla cewa hasan al-askari ɗaya daga cikin limaman shi a guda 12 bai taba haihuwa ba wahum yaqulun kuma suna cewa wa unfu at-tarikh raghim inna lil hasan al-askari waladan ikhtaba'a fi sirdab wai hasan al-askari yana da da amma dan ya boye ne a cikin wani rami wanda ramin yana kasar Iraq wanda ramin ne mahadi ya boye a ciki mun gane baitu abihi ainihin gidan baban shi munzu aksar min 11 sanan fiye da karni 11 wannan wala ya zalu hayyan kuma bai gushe ba yana da rai wannan huwa al-hakim ash-shar'i fi al-islam shine wanda zai hukuncin shari'a a musulunci wannan kullu hakim muslim ala wajhi al-ard min zalika al-waqt ila al-an inma huwa mutaghallib mutafatti wa yad'i al-wilaya zulman wa bila haqq kuma duk wani mai hukunci na musulunci da duk wani shugaba na musulunci a bayan kasa tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu to kawai ya yi hawan kawara ne yana da awar wilaya ne da shugabanci kawai zulman saboda zalunci wa bila haqq ba tare da shi yake da haƙƙi ba wanda yake da haƙƙi shine ainihin mahadi wanda yake cikin rami a ainihin kasar Iraq alaman lahu wilaya alaihim min almuslimin yayi zalunci wanda yake da ainihin shugabanci daga cikin musulmai mun gane shi yasa Khomeini shi kuma sai yazo sai ya fito da wilayatul faqi cewa za a iya a samu wanda zai tsaya a madadin mahadi a wannan zamanin wanda zai zama shugaban yan sha'ani na duniya amma zai tsaya a madadin mahadi sai ya zama sai na da kanshi sai ya ce to yanzu shine a madadin mahadi in ya mutu sai a dauki wani siyasa mun gane dan su a wurin su in ba mahadi to ba addini sallah aikin banza ne azumi aikin banza ne sadaka aikin banza ne karatun qur'ani aikin banza ne shi yasa ba sa yin sallar juma'a sai dai taqiyya shi yasa ba sa damuwa da karanta qur'ani ko hadda alqur'ani shi yasa ba sa damuwa da sallah ba sa damuwa da ibada shi yasa matasan su mafi yawa zaka gan su gayu ne mafi yawan su zaka gan su gayu ne ba ruwan su da alaka da Allah saboda an nuna musu cewa addini bai da wani amfani sai mahadi ya zo idan mahadi ya bayyana to addini zai zama yana da amfani amma in bai bayyana ba to wannan kai mutane suna wahalar da kansu ne a banza to sai kuma ne yace to akwai wilayatul faqi shi zai tsaya a madadin ainihin mahadi mun gane kene yanzu na iya yin wani abu na addini idan mahadi ya zo sai ya sauka sai ya bashi idan kuma shi ya mutu sai ya nada wani to shine abin da malamin yake cewa duk wanda yake da'awar cewa shine shugaban musulmi a yanzu to zalunci ne kawai suka ce zalunci ne ba tare da haƙƙi ba mahadi wanda yake cikin rami a ƙasar Iraq shine kawai yake da haƙƙi bal kullu hakimin aw imam aw khalifa muslim qabla zalika mundu tufiya nabiy sallallahu alaihi wasallam inma kana mutaghalliban mutafattitan zaliman wa huwa hakimun ghayru shar'i wai duk wani mai hukunci ko limami ko khalifa muslimi tun daga lokacin da annabi ya rasu to kawai yayi hawan kawara ne yayi zalunci amma ba shine mai hukunci na shari'a ba mahadi shine mai hukunci na shari'a wa inna imamuhu thani 10 alladhi lam yalid wa lam yulad imam sun goma sha biyu wanda ba a haife shi ko bai haifa ba sai ya koma shi lokacin ma wa ya'idu Allah lahu khalqa Abi Bakr wa Umar wa kullu khulafa'i al-muslimin suka ce zai tashi a wani lokaci da Allah zai tayar da Abu Bakr da Umar da sauran khalifofin musulmai wa walatihim da gwamnonin su da president din su fa yuhakimu wa yatur anhum ahkaman sa'ima bima zalamu
zai musu hukunci kuma ya kawo musu hukuncin hukuncin da suka dace da su da zalincin da suka yi waqtasabu da abin da suka kwace na mulki wa zawwaru da kare-karen da suka yi wa ajramu da zalincin da suka yi mun gane wannan da kyau duk wannan magani shi annema ne yake kawo da ainihin abubuwan da suke fada anan zamu tsaya insha Allah saboda lokaci ya kure kuma zami mu wata aure karatu suna can suna jira akwai mai tambaya na'am bisola karanta kai sala fadima to alayhi salam alayhi salam din mun ta tamba ya hada su na ajama wannan kai dan da annaba ai wannan ai dan shi an ne ya fada shi malamin ne to ya ai ba a kafa hujja da maganar su mun gane ha ba a kafa hujja da maganar su mun gane ita fatima ayyar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ita ce shugaban matan ainihin aljanna sannan annabi ya fusanta akan kowa dangane da ayayen shi bayan Aisha da su Abubakar da to kuma sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mata cewa in ya rasa ita za ta fara biyo shi kenan yanzu banda Fatima ayyar annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima kuma sahabiya ce haka anka ce Fatima sai ta ce radiyallahu anha mun gane yanzu wannan din shi annabi ya faɗa da haka ba za ka dauki maganar dan shi aka kafa mu ahli sunna hujja da shi ba wannan maganar su ce wanda bata da asali bata da tushe amma ita yanzu sahabiya ce za ka ce mata ainihin radiyallahu anha Allah mu roki